Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare. Malam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ya ji shi ma yanda samari suke ji. Gaskiya ne da yake faɗa wa ɗaya daga cikin abokan kiwo. To me ba? To, sai ce yanda za a yi ina son ka kula min da dabbobi na. Cikin dare zan shiga cikin gari kamar yanda matasa ke ji, ni ma ji a matsayin matasa yin participating a irin abubuwan da ake yi. Sai wancan ya ce babu komai zan ci gaba da kula maka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin garin Makka cikin dare. Sai ya ji busa da kaɗe-kaɗe ana yi a wani waje. Sai yake tambaya wannan kiɗan ko kuma wannan sautin da nake ji fa aka ce ai bikin aure ake yi. Wani waje ne ake aure, to kaga tun a da aure yakan zo da al'ada wanda za ga akwai wani abubuwa da ake na nuna murna da abubuwa haka Kamar ana cocktail ke. wa to sai manzo Allah ya so ya je ya ji wannan abun, to da ya kusanci inda suke wannan kaɗe-kaɗen yana son ya ji, ya fara ji kawai sai Allah ya jefa mashi wani bacci mai nauyi, sai bacci ya kwashe shi, bai farka ba sai da zafin rana ya dake fuskan shi. Kenan gari ya waye, an watse, an gama wannan dishar hodiya ne, an gama hayaniyar. Allah bai kaddara mashi ya ji wannan abun ba. To kaga ko daga nan yana nuna maka Allah ya tsaftace shi, ya kare ɗabi'un shi ɗin, wannan ranta da rabon shi ɗin. Saboda haka bayan da zai shi ɗin ya samu mallakan zuciyar shi ko ya samu ya jefa mashi wani abin da bai kamata ba a tunaninsa. Haka zakkahu Allahu fi aqlihi wa fi ilmihi wa fi khalqihi wa fi khuluqihi wa fi kullihi. Da baki da Allah ta'ala ya tsabtace shi a komai, yadda zamu zo nan gaba zamu ji Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ko Allah ta'ala ya ce ma zaghal basar wa ma taga, ko duka wannan Allah yana nuna maka ya samu kariya na Ubangiji a dukkan rayuwar shi gabaki ɗaya. Kowane janabi na rayuwar shi Allah ta'ala ya kare shi daga wani mummunan abu ko wani mummunan ɗabi'a. Haka to kaga kenan wannan shi ke nuna maka irin wannan sharholiyan bai dace ga mutumin kirki, mutumin kwarai ba. Shi yasa ya faɗa mana hadisin mutum 7 din na shabun mushafi ibadatillah. Gaskiya ne, daga cikin waɗanda za su VIPs ƙarƙashin inuwar rashin Allah. Akwai matashin da ya rayu yana bautan Allah madaukakin sarki. Fana da har duniyar zafi kirga ne a cikin matasa. To ai in ka duba yanayin kasar tamu ma ai shugaban matasa ma in ka gani an zaka ga dan shekara kusan 60 ne ko wani abu kamar can. To Allah ka sa ban sani ba ko ka kai 60 kai. Okay. Allah ya sanya ma cikin wannan matasa Ya Allah, da za mu rayu akan watan bautan Ubangiji. A zama rayuwar mu gabaki ɗaya, ƙuruciyar mu da samartakan mu ya kare ne akan wannan. Wannan shine fatan mu da addu'a mu. To kaga bai samu ya ji abin da ake ji ba da ran farko. Dare na biyu ya ƙara cewa kaji abin da ya faru, saboda aka yau ma zan ƙara koma. Ya ce ba komai, zan lura maka da dabbobin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shigowa gari, irin dai wannan abin ya faru da shi. Bai waye gari, bai tashi ba sai da hasken rana ya dake shi ma kashe garin. Allah bai nufa ya ji wannan hayaniyan da shirman ba. Daga nan kawai zuyoyin mai ɗin shi ya ce to wannan kan bai dace da ba nawa bane. Kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya kare shi shine bai taɓa shan giya ba, bai taɓa yin wani abu cikin abin da ake yi na alawadai ba. Sannan baya ƙarya, baya cin amana, baya ha'inci, baya karya alƙawari. Sannan yana girmama na gaba da shi, yana girmama manya. Baya rena na gaba da shi, baya watan yana da ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u ta yadda duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ƙaunace shi. Saboda tsananin gaskiyan shi da riƙe al'amanan shi har suke mashi laƙabi da al'amin. Al'amin suke kiran shi. Amintacce wanda duk wani janibi amintacce magana ne kaje ka gaya mi
cewa baka son wani ya ji a matsayin sirri, to har a koma ga Allah ba za ka ji wannan maganin a bakin wani ba. In abu ka je ka bashi na dukiya ko wani abu naka, ba zai taɓa salwanta ba. Duk lokacin da kake bukatan abin za ka zo ka ansa wannan abu. Kai Hassan da fa ya bayyana a matsayin annabi, Kuruciya ke yakan shi. Duk da haka waɗanda ke yakan shi in suna son su aje wani amana wajen suke kaiwa. Duk da yaƙi da adawa da ke tsakaninsu, ana neman amintacce shi ake nema. To saboda haka Allah ya kare shi daga dukkan wayannan ɗabi'u. Daga cikin kuma abin da Allah ya kare shi shine bautan gumaka, tunda shine abin da yake ruwan dare. Ai a baya mun tattauna yadda gumaka suka zama ruwan dare a cikin yankin Laraba, Makka da Madina, sakamakon bid'an wannan Amr al-Khuzai ne zai jirkita addini gabaki ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan karami kafin ya samu annabta, Allah ya sa masa tsanan gumaka da bautan gumaka. Mafi muni cikin abin da ya tsana a rayuwar shi ne ma ya je an yi rantsuwa da Lata da Uzza. Dan so an can lokacin mutum zai rantsa wallata wal Uzza, sai mutum ya ce ya rantsi da Lata da Uzza. Subhanallah. Ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce man kana halifan falyahlif billah aw yasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Sannan a wani hadisi manzo Allah ya ce man halafa ko bi ghairillahi faqad kafara ko asharaka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah hakika ya kafirce. To kaga yin rantsuwa da wani Allah damuwa ne. Ba a rantsewa da wani sai Allah, amma ana iya rantsewa da wani abu na Allah kaman maganan Allah, alqur'ani. Zaka iya rantsewa da alqur'ani. An gane gana yi ko siffan Allah, an gane gana yi. Amma duk wanda ba haka ba ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, to matsala ne. Amma shi Allah a haƙƙinsa yana iya rantsewa da wani halitta daga cikin halittunsa. Allah ya rantse da rayuwar wani daga cikin halittunsa, kamar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la'amurka ko washamsi wa duhaha wal layli ko duka wal fajri ko duka sunan duka Allah ya rantse da wayannan. Shi Allah yana da wannan dama saboda shi ne Allah ya mallake, shi ya mallake su. Kuma Allah ya rantse maka da wani halitta ko wani abu nashi, yana nuna maka mahimmancin da ke tattare da wannan abin. In kana son tsira, to kai tunani, kai lura da wani darasi da Allah ya sanya wannan abu. To saboda haka manzon Allah ya tsani ya ji an yi rantsuwa da Lata da Uzza. Daga cin abin da ke ɓata mai rai shine ya ji an yi rantsuwa da su. Haka yana bakanta ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tsani bautan gumaka, saboda haka sai ya dinga kauracewa irin ɗabi'u da halayya da mujtama na Laraba a nan lokacin, saboda yanda gumaka da ɗabi'u marasa kyau suka zama ruwan dare. Da ya kai shekara 25 sai ya shiga harkan kasuwanci. Ya zama ɗan kasuwa. Kaga ya kiwo. An gane to yanzu ya shiga harkan kasuwanci. Kasuwancin ma na safara, tunda Kuruciya mafi yawancinsu ɗan kasuwa ne, tunda ba su da kasan noma gaskiya. Noma ba shi daga cin abin da suke gani ma da daraja. Haka. Sun fi ganin cinta a kasuwanci, shi yasa suke yin tafiyan kunturu da bazara, wanda Hashim ko ya sirnanta masa ko an gane magana yi. To saboda haka suna fita fatauci, a je a siyo abubuwa daga can a zo a saida, an za a tafi a ɗiba wasu ana an tafi can. To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ya sha'awan kasuwanci, ya shiga cikin harkan kasuwanci. To kaga kasuwanci sai da jari, kamar yadda yake tun a da, kuma yanzu haka ne. Kana buƙatan jari, in baka da shi to kana buƙatan wani ya baka jari ku yi mudaraba. To tun a wancan lokacin suna mudaraba. Me mudaraba? Shine ku zo ku yarjejeniya, za mu yi wannan kasuwancin, duk riban da aka samu kaza a ciki nawa ne, kaza naka ne. Suna yin haka tun a wancan. Me zan ba da kaza, wani zai yi kaza, kai kuma za ka yi kaza, kai za ka ba da haka, ba za ka za kaza. So za a haɗa ƙarfi da ƙarfe ke yanzu. Yawwa, taimakon juna. Shi ne mudaraba, shi ne mudaraba. Gane don a samu a ci samu. Kaga ai ko a 21st century aka ce education gabaki ɗaya, skills da yake samarwa abu hudu ne: critical thinking, creativity,
communication da collaboration. To wayannan sune critical thinking shine tunani ne nirli mai zurfi yadda zaka kalla wani abu ka gano wani abu an saba yi kaza ana samun matsala, to ta yaya za a zo da wani hanyar da za a sauya shi, za a sanya shi, shine critical thinking. yawwa. Sai creativity za ka kirkiri wani abu fasaha ko wani abu wanda abu shida. sai communication abin da ka kirkiran ko abin da ka yi tunani, ta yaya za ka gamsar da mutane, ka yi masu bayani su gane. In matsala ne, ta yaya za ka iya gaya masu cewa matsala ne. Don duk basiranka da kirkire-kirkirenka da menene, in baka gaya mutane ba a fahimtar mai kawai magani ba. Yana gana yi collaboration. Collab ne ka haɗa gwiwa da wani. Saboda duk basiranka, duk hikimanka ba ka iya yi kana bukatar taimako. an ce hannu ɗaya bai daga jinka. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. to saboda haka ko a wancan lokacin haka ne tun kafin ma annabta. To masu kallo da saurare mun ɗauki wannan critical thinking, creativity, sannan communication, sai kuma collaboration. Duk C's ne. 4 C's kenan. To kasancewar lokaci ya karatu, Na'am. za mu dakata a nan. Na'am. Ina roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara, ya kuma taimaka mana duniya da lahira. Masu kallo da saurare, muna godiya ga Malam Musa, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Jazakumullahu Don nan ne mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.